Jama'a assalamu alaikum. Barkamu da sake zuwa tashar mu ta Barata Crypto. Yau bidiyon nan da muka zo da shi, za mu yi bayani akan abin da ya kamata lalle ka yi wanda kake jiran migration na Pi. Ka yi KYC an karɓa ko ma dai kana jiran KYC, so wannan bidiyon naka ne. Ka tsaya ka kalli bidiyon na ƙarshe domin ka ga abin da yake da muhimmanci kuma ya fi komai muhimmanci. So za mu yi bayani ne akan checking na wallet, cewa wallet address da ka sa da kake passphrases da ka ajiye shin wannan ɗin shine na wallet address ɗin da yake a wajen, ka tabbatar da shi saboda an samu wannan issues ɗin da yawa gaskiya. Mutane suna zuwan mun an musu migration a wani wallet daban, shi kenan kuma sun rasa Pi ɗin su har abada. So abinda za ka yi shine za ka taɓa layi uku can sama hannun hagu a cikin Pi ɗinka. So sai ka je ɓangaren mainnet, so za ka je mainnet checklist. So kamar yadda kuke gani wannan account ɗin ya yi creating wallet gashi. Ga wallet ɗin address ɗin ya ƙare da CGS a wannan waje na uku, sannan ya yi da abin da ya kamata, ya yi signing acknowledgement. Wannan signing acknowledgement shine ka bayar da wallet address ɗinka a tura maka shi Pi ɗin. So KYC aka yi, yanzu ana jira ya fito sannan migration. So lalle ka duba ka tabbatar da cewa wannan address shine kai signing, ya za ka yi. So abin da ya kamata ka yi shine za ku duba wannan wallet address din number 3 din, ku gani CGS da ya kare da shi yayi daidai da shi passphrase din naka. So za ka bude wallet din a can normal wallet na Pi browser ka gani. To bari in je in duba wallet yake. So wannan shine wallet passphrase din namu. Don kwafa zan koma cikin Pi dina, zan yi baya na buɗe shi a Pi browser. Zan koma nan kunga Pi browser na uku, zan buɗe shi. Wannan buɗewa haɗe da signing kenan, ba sai na fita na shiga application ɗin Pi browser ba. Already ya mun signing ɗin cikin application na Pi browser, automatically ya haɗa shi da wancan Pi ɗin. So zan je wallet, zan saka wayancan passphrases, dan unlock with passphrase na sama. To ku duba kun ga adireshin gashi nan ya kare da CGS, kun ga P4 CGS ya fara da GBI4F. So shine wancan address din na nan wajen din. Kun gani GBI4 sannan ya kare da CGS. So in ya kasance ba shi bane, so za ka yi creating wani wallet din a can, ka zo nan wajen kai confirming din shi. In kai confirming din shi ka sa shi, zai sauka daga kan wannan, ya koma kan sabon da kai creating. Sannan sai ka zo nan wajen signing acknowledgement, nan ma zai baka dama ka sake yi, sai ka sake yi, zai ce ka sa sabon, sai ya zauna a nan wajen. So wannan shine abin da ake. Ya za ka yi creating sabon wallet, shi kuma a can Pi browser din dai wajen wallet ɗinka. In kai baya nan kun ga nan ƙasa aka ce you can create a new wallet, so nan za ka taɓa, sai ka taɓa generate new wallet. So zai baka sabon wallet da passphrases. So sai ka kwafe shi, sai ka screenshot shi kenan, sai ka je ka ajiye ko kuma ka kwafe shi ka rubuta shi ka adana. So wannan dai shine abin da ake. Lalle duk wanda yake jiran migration na Pi yayi yanzu nan kafin lokaci ya ƙure. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan ina fata za ku yi yanda ya kamata. Allah ya taimake mu, sai anjima.